mu fara ana kawo da jibi da nake ni ka ce mu ba ma yi kenan ga wata mu ba ya dai a zo a yi ta kallon mu ba mu ta kallo wallahi da ta mu magana tashi kin ji me yake cewa ko kin ji me yake cewa wai kan bata wallahi kamar daga min kafin ka hada ma abin nan jin hada mai bamban nan wuce wuce na shigo sai an gama na san gama naka yau ga ke bi na ga mu kowa yau ba a gaya mu ina da shi kai mai na gaskiya ne dole amana ashe waje yake nema yana samu ya mata alanta ya kauce waya da ya dai ta kalli bidiyo ba kawai take kallo bidiyo ma da aka tura ba chatting bai daukan sim gaibi kuma 50 wannan 80 to aini ta goge ma da sai ma ka wuce tukunna ba za a wuce ba kuna nan Allah kuwa kudu ka koi da ba ina koyi aiki ne ba ina ma waya nan kyan bidiyo ne ma wanda go shot ga aikin shi hannu na ni ya kusa da wajen amma ni ya muka ba to ni da ba a taba mun ba ko so daya kawai ya cara ba za ka yi na mata na ni ma kenan kwana biyu ta ga na dawo na wajen biji take gani na ta ga ya taba ba shi kuma kaga nashi ma ya riga ni kai me bayanin kuɗi ko to kamar ne da me zan ce me saboda kar a zo an yi rawan baki yasa ka ji na ƙara tambayan ka okay yanzu a yanka complete kenan hakan da kame yayi saboda me ni kaina na fi so me kawo mu aiki akwai zane guda uku saboda in gwada wancan din ga kwanciyar shi ma to amma kaga na siyo gilas din lokacin a'a ba haka bane ka san dazin din dole sai da kila time din da ka zo ko lokacin ban je siyan plastic din bane to na je gari na siyo plastic din Allah ban da saboda za ka fi maganin kyan aikin kakka damu ga ba za a je aikin jonin ba a ganewa saboda me ni na yin jonin ne ta baya sai na goyi duk wannan bakin na ya fita
ina masallaci ya zan daura amarya. Dawowa na kenan. Ya jiya. Lafiya lau. Ka zo lafiya ko? Yanzu ya kasuwa. Mun gode Allah. Ya dabi. Lafiya lau. Ne na fesa ne. Saboda gaba ɗaya zai ban ma jikin shi ma duk ya mutu masu a gilasin. Wai ne abu yana da rige. Game now. The level they do. Na this the level. Na extra time. Oga? Ya. Lafiya ne. Oga ka ki ka zo. Wallahi anan ka zo ka same shi ku dinga dan bani hakuri, ku dinga min hakuri. Ni kai dinga duba min shine Ya kamata ka san aiki ba gama ba. Isa. su ka dauke shi yar regular customer kadin nan. To ta yaya? Ba zai yiwu ba. Zo ki ƙara taba. A inda na ajiye ne sai ku damu. A ni yanzu yanda ya cinye min lokaci ma ni yayi shi ya fi damu na yayi. Aikin ne yayi saboda satin gaba ɗaya zan na cire shi na hankali. Ka san sallah da shi yayi ban da sallah ko yana da shi. Oga. Thank you, Daddy. You don't ready. How you take the thing? You don't ready. I never know. You never know. Okay, what do you think? What do you think at it tomorrow? What I think I will give you from that. Sorry about Tare da wanda baka yi tunani ba tare da shi za a fara zagin ka. Allah ka taimaka ga wancan. Amma aikin shi zai doke lokaci reward ne? A ba wani Ya wuce da guda. suwaga guda ɗaya. Na ba mun shi. Ina son na ci. Su gani suke zan yi ba na rantse da Allah. Kar ka sha magana a wasa. Ni ina yi da wanda ya yi da ni ne. Ka zo kana mun faɗa kai. Ba yana maganar layi din nan ba. In ba kamar ta sai da ka ajiye komai ka taba ni to sa ya sa